Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. Na zo muku da sabon wani abu ba wanda kuka saba saurara ba. Wani abin ya shafe mu gaba ɗayan mu, matanmu da kuma mazanmu. Ba sai lallai mata ne kaɗai za su saurara ba, a'a har da maza. Za ka iya ji domin ka sanar da ƙanwarka ko matarka kai ko ma 'yarka. Saboda ya riga ya shafe mu gaba ɗayan mu, mazanmu da matanmu. Ba komai bane shine sai maganin sanyi. Wannan dalilin yasa na ga ya kamata, duk da dai kaloli sun haɗu da dama kowanne da yanayinsa. To insha Allah za mu samu waraka a wannan ɓangaren. Zan yi bayani ne akan alamomin sanyin maza da kuma na mata. Alamomin su ne kamar haka. Na ɓangaren mata: jin zafi lokacin jima'i, ƙaiƙayin gaba da fitar farin ruwa a gaban mace, gushewar sha'awa da kuma warin gaba. Alamomin maza kuwa sun kasance kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, ƙaiƙayin matsi, ƙaiƙayin gaba da gushewar sha'awa da dai sauransu. Hanyar da za mu bi domin magance wannan abun kuma kamar haka ne shine, ba masu wahala ba ne. Maganin wannan matsala ga su kamar haka: farko dai za mu samu abubuwa guda 4. Na farko shine za mu samu namijin goro guda 5. Sannan sai mu samu citta mai yatsu ɗanya kenan guda 4 ko guda 5. Sannan sai a samu tafarnuwa guda 3 ko guda 4 a jajjaga su. A samu lemon tsami guda 5. Yanda za a yi ta shine, za a yayyanka su gaba ɗaya ƙanana a jajjaga su. Shi kuma lemon tsamin a yanka shi a matsa ruwan a cikin tukunya, a jefa ɓawon a ciki, a tafasa su duka, a tace kafin a sha. A tace ruwan kafin a sha. Idan kuma babu daɗin sha gaskiya, ba ma lallai ya yi daɗi ba, to za a samu zuma a zuba a ciki don ya yi ɗanɗano. A sha rabin kofi sau 3 a rana har tsawon sati 2. Insha Allahu za a samu nasara. Ku yi sharing ɗin wannan domin sauran al'umma su amfana. Allah ya sa mu dace. Na gode.